Yawa, ku komo a zuwa ta mu daga koma daga zuwan ku gudun kowa ya shaida position din gudun roll. Muje action. Yaya haka? Za ku shigo sai hutu kuke haka? Kana ina ne tun Kaga cire karantar nan ba da zuwa nan ba haka. Dole sai ka san stirole. Haba yara. Ya za ku shigo kuna ta hutu haka ku biyo mutum gadan-gadan? Kana ina ya mutunci kamar wata. Wallahi sai na kashe. Kai kana min yanya. Okay. Baka haka. Haka yaro. Menene haka? Okay. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Yana da kun zuwa ne. Yara ne suke ainihin yin rashin da'a da ranar tsaka. Yara ku biyo mutum gadan-gadan suna shirin mun kisan kai. Fita a shot. Fita a shot. Kowa ya fita a shot. Duk wanda yake bayan mu ya fita. Ku. Assalamu alaikum. Lafiya za ku shigo gida da matan aure haka. Ai ba dai musulman shi yasa nake ga musu. Assalamu alaikum. Wait. Ba shi ya license din sanan Allah. Stirole. Musulman shi yasa nake ga musu. Kin ka zama da liqabi. Yan mata da suke shigo. Yan mata ma ai suna shigowa ciki. Kuma ba sa bayan Allah. Ne faru. Je ki dakin tun da shi. Assalamu alaikum. To a gurin kace wato ta zo ta je ofishin mu ta kai ƙara ta yi complaint akan dan yau yake ko ya to sakamakon hakan ya sa muka biyo domin mu tabbatar da cewa menene mai riga me ya zafi zaki ainihin shigo mana gida da hukuma yanzu kaga ba na bukatar wata dogo su yana ina kuma ni hakuri abu a maslaha za ka iya taimaka mu Assalamu alaikum. Bawa Allah dan yau. Bismillah. Ya ai ba an san yaran sun tafi. Sun tafi ai wannan mutanen mu ne na gida hukuma ne. Ba dai su ga sun da bane wannan insha Allah. Bismillah ai ba abin da ne abin nan insha Allah. Yin ba in yana zuwa sai ki baya. Siroli. Ka fito wando. Sai ki baya. Kin yi da ya ce ba baya kan gaskiya ne. Okay. Shi ne wannan? Kai, yi mun shi. Hada an ba? Da shau ka zama haka. Samu shi. Wallahi da ni ban taba tunanin kun kai haka ba. Shi ne ko? Kai, Malam mu je mu da kuwa ka. Mu je na ce. Mu je. Ha, kuka zama? Baka ji ne. Kamata ki je ki zo mana da hukuma. Idan ya shiru da Sake. Yalla please silence. Ka iske mana magana dan Allah. Zan kama mutum. Siroli. Maga mun yi maslaha ba ni da. Bai kamata ki zo mana da hukumar cikin gida ba. A'a malam abin da nake yi a gidan nan yayi yawa. Gara a je can dai. Kin ga dai amana iyayen ki suka ba. Sun da suka tafi ƙauyen nan. Bai kamata a ce kuna wani abu na rashin daidai ba. Daga yau ina ganin abin da za a yi za ki koma ku rinka ainihin zama tare da musulmi. Ina ganin zai fi alkhairi ko? Yau ba ƙarasa gurin musulmi ba ɗaya. Musulma, komin Tirmizi. Ke da kike da ɗa'a da biyayyar aure daga jin magana sai ki kufula.
abin yana ci na arine ta za a yi yarinya ta shigo har cikin gidana ta zauna ta ce tana son mijina za ta aure mijina ya ba zan fusata ba malam haba malam baiwar Allah nan ba ta tefa mai wani zama na masha'a ba magana ce ta ɗabbaka sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko dama ai kun fi kauri ta wata ta nan kuka fi kauri duk inda aka zo aka ce maganar nan za a zo a yi ta aure ce nan kuke za ku jawo aya ku fassara to malam ni abin da zaki ce hare kuwa sai kun tashi cutar mata duk wata aya da wani hadisi kun san inda za ku janyo shi ku danna ku dandanne mu da shi ya kamata matan nan fa Allah subhanahu wa ta'ala ta fanki ma baba lakum min nisa'i mafana kun ji ai ai so kun ji ai dama ai sai za ku cuce mu sannan duk wata aya da hadisi sai kun jawo ta kun basara dan ku ci zarafin mu ko mana to sai ku hanzarin tawa musulma ne ma kike ki wuce gona da iri bai kamata ki ainihin furta subhanallah yara haka ina ganin ka zo wannan yayi kin da zo kusa da shi yayi yawa alƙawari da Allah da rato a nan za ka yi ƙoƙari ka tsaya zauna yanzu ka shigin tsawo zauna ai kawai tashi ɗin ku koma na sauran yara ai su wasa wani abu da ba su kai zo ku crossing yawa ina ganin ka Ibrahim yawa road alƙawari subhanallah yara me yake faruwa malam kai ya za ku shigo wa mutane gida haka zagadan matasa sun da sun ci musulman shi wasa sai kana nake ina ga biki ba nan bane da rato sai sun shigo kai ya kuke shirin yin aika kin buɗa kina samun kasar kina tashi a nan inda kike a nan da rato ko ma zaman nan dan Allah yanka zauna ke ma TOP ne daga tashin su roll silent action ya yara ya haka malam me yake faruwa malam ga yara zagada za su shigo mana gida ba sallama salamu alaikum alhamdulillah yara da suke shirin yin rashin da'a wannan ku musulma malam balet fina ba a'a so nake sai ya koma can sai kai haka oke sai ku koma ba suna nan bane muke wannan magana sai sun koma nan sai sai na dawo nan fa yake magana sai na dawo sai mun ba gurin fa mun tsaya a gurin tsaya goma kawai nan tsaya idan ka tashi ka raba biyu da Allah still rolling dan ƙara yin gaba kaɗan a'a yayi yawa baya dai kaɗan yayi roll mu je still rolling okay yawwa yalla kun zo a daidai yara ne suke shirin yin ainihin rashin da'a dai billa bai normal banda lalacewar zamani yara sun shigo haka suna nema su kisan kai a yalla bai lafiya assalamu alaikum alaikum salam wato ainihi yan gurin ka ce Rodi yayi dan tsaya kar kai wai fa abin da nake so ban gyara fa dan tsaya yar wajen nan nasa da yake cewa ba fa yarsa bace ba esta bace wa yake magana ne yar baba labaran serious din wani muke dauka silent sound action yawa yalla bai lafiya kuka shigo mana gida haka babu neman iso okay yar gurin ka ce again pick up and action wannan yarinya ce ta je ta kai kara zuwa ofishinmu kasancewar hakan nan muka bi tsawo domin mu tabbatar da ko me ke afwan faruwa muslima shi yasa nake ga miki malam balet fina bane kin ka zama da niqabi yanzu kin yi tabarruci ga zagadan mazaje suna shigo mana gida je ki daga bayan Allah jinnan ku bi a hankali a yi shi cikin maslaha inda wannan bawan Allah ne zai fito kar ku samu da shi yana ina yanzu yana ciki bari in yi to zaka iya fito mana da shi insha Allah to bismillah